Na san samu ne. Haba ke kuma, ya zaki min haka? Na yi ta neman ki wata da watanni, kwana da kwanaki ban ganki ba. Dama ka san ni ne? Eh kuwa, na san ki a cikin tunanina ba, don kin zo daidai da sura da siffa da irin wanda yake zane a cikin zuciyata. Ka zo mini da wani sabon abun da ya juya mini kwakwalwa. Kamar ya? Ba na tsammanin haka a gurin wanda ba san shi ba. Kafin zuwa na ne ya zamanto cewa baki san ni ba. Amma yanzu na sani cewa ba inda zaki gani baki gane ni ba, ko a ce baki san ni ba. Yanzu me kake so a gare ni? Ki sa ni a matsayin da na saki a cikin raina. Na kayyade cewa da ke zan yi rayuwa. Kaɗan bani lokaci ne. Zan yi tunani. Ai babu wani tunani da ya rage miki, saboda tuni duk wani tunani da zaki kin daɗe da yanke hukunci akan shi, don kuwa na gani a cikin idanunki. Ba komai, na miki uzuri. Alaikum salam. Sunana Lawan. Mahaifina kuma Alhaji Musa mai turare. Da fatan kana lafiya. Lafiya ta na shi. Don Allah yana neman wata alfarma ne a gurin ka? Alfarma? Ni kuma? Wace irin alfarma kenan? Ban sanya matsayin abu yake a gurin ka ba. Amma ni abu ne mafi muhimmanci a gurin ka. Gaskiya ka kulle min kai. Kuma kake da ikon buɗe ta, kamata ya kai bayani. Ina sauraron ka. Akwai wata yarinya mai suna Salma. Na ganka da ita ɗazu. Ban san menene alaƙar ka da ita ba, amma kada ka bari zuciyarka ta kamu da son ta, domin ita nake so ta zama matata nan gaba. Ranka daɗe, don Allah ka bani lokaci. Wata rana zan zo mu tattauna kan. Na san samu ne. Na san samu. Alaikum. Amma alaikum salam. Salma, ina kika tsaya tun ɗazu nake jiran ki dawo. Wato tsayuwa ma kika kina kallo na, to ki ɗaura girkin kin ga dare yayi. Yaran zamani, Allah shirya. Ɗazu Lawan ɗan gidan Alhaji Musa mai turare ya aiko miki da sako. Malama da ki saki ranki, kuɗi ya bayar a baki naira 30,000 wai ki sai yan azumi da shi. To ni na ce ina buƙatan kuɗin sa ne?
Yanzu dai kyautan da ya miki ne ba kya so kenan? Anti Fati ni duk wani abun da zai fito daga hannun Lawan bana bukatansa. Wai don Allah wani irin tsana kika yi wa yaron nan haka? Anti Fati zan gaya miki nan ba da dadewa ba. Gaskiya dai wannan tsanar ta yi yawa. Oke, ba ki gaya min yanzu ba kenan. Maimaita dalilin da yasa bana son Lawan ba ƙaramin ƙuna zan yi a raina ba. Amma na san wata rana da kaina zan zo in gaya miki. Lawan fa auren ki yake sanyi, bai kamata kina wulakanta shi ba. Anti Fati wallahi ba zan aure Lawan ba. Yaran zamani dai sai a hankali, mata da dama dai suna neman mazan da za ta aure su, amma yarinyar nan miji ya zo miki har gida kina wulakanci. Babbar jarabawan da ke damuna shine son da Allah ya jarabce ni da shi na wannan yarinya Salma. Amma ita kuma tamkar kashi ta ɗauke ni. Ƙwarai ko abokina ni shaida ne akan haka, amma ba wai zama ba ne ko mai shiru ba, mafita ya kamata da ba. To menene mafitan? Kawai mafita abokina zuwa za mu samu mahaifin yarinyar nan. Mu samu abin da ya kamata mu ɗauka mu bashi. Don ina ga in dai muka yi haka za mu iya samun abin da muke so a gare shi. To wannan gaskiya ne, kaga ko dole ta bi umarnin mahaifinta. Dama mahaifin nata bai sani ba, amma yanzu kaga dama ta samu da zan nuna masa kaina. Wannan shi ne daidai, wataƙila ma mu je mu same shi a lokacin da yake buƙata. Tabbas haka ne, tunda kaga mamalan Audu ne. Gaskiya ne abokina, ka ce a cikin buƙata yake, ka ga lafiya lafiya na. Wallahi kuwa, amma wani hanzari ba gudu ba. Na ganta da wani yaro, amma kuma ina tabbatar maka da cewa kamar akwai soyayya a tsakaninsu. To ai abokina, wannan ai ba na abu bane. Kuɗi shi ma za mu rura masa mu canja mishi ra'ayinka, saboda kuɗi ba abin da ba ya canja a hannun Ka ce kuɗi ne kawai zai mana aiki. ai abokina, kuɗi ne kawai zai mana aiki, tunda akwai kuɗin kawai mu kashe shi su biya mana buƙatar mu, dama don haka ake neman su. Wannan haka ne abokina. Kakka da mu, insha Allah Salma ta gaci.